dan Allah ku tsaya ku ji abin da yake faɗa kamar mutumin kirki kafin a saki bidiyon tsiraicinsa da mata aure. Ku tsaya ku ji. An kama shi da mata guda biyu sirara, an je ana circulating a social media. Bai hana shi sake cin zaben shi ba, wannan sento ya ci zabe, matan shi kuma ta tafi House of Rep su biyu. Bai dade ba kuma mun gan kuma wani ya sake ya fita sirara, shi ma sirento ne, da idon shi da fuskan shi da komai. Bai hana shi cin zabe ba, ya je ya ci yau. Kamar yadda kuka ji yana faɗan ana kama wasu sanatoci suna iskanci da wasu matan, kuma haka zalika ana kama wasu sanatocin suna sakin bidiyon tsiraici, kuma a yanzu haka suna cin zaɓe. A yanzu haka shi me ya kamata a yi mai? Shi ma gashi nan an saki bidiyonsa na tsiraici da shi da matan wani suna abin da bai dace ba. Wai ya zubillah. Allah ya shirye mu gaba ɗaya.